Kasongo, yeah. Why? Room service. Lafiya? Za mu gyara, na zo duba toilet ne. Okay. Shuru fa. Lafiya. Lafiya me ya kawo ki nan? Ni za ka tambaya lafiya? Me ka zo yi a hotel? To an na zo tallan data ne. Tallan data, ni za ka raina ma hankali? A hotel ake tallan data? Mana ai kwastomomi yana ke raba musu ɗaki. Saboda ka raina min hankali za ka ce ka zo hotel tallan data bayan yanzu sauki ya samu ga kana kwanci akan gadonka za ka sauke application na E3 data sannan ka ce min hotel ka zo tura musu data? Ni ma application E3 data na sauke. Nake dan raba sakamako su ba san da shi ba. Nake dan samu ina dan lallaba na dan samu percentage dina na E3 data amma yanzu zaki kashe man kasuwa. Kin zo kin biyo ni a hotel. Ka ba matsa min in wuce.